TV. Manara TV. Manara TV. Tinki kyawar rayuwa mai albarka. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسولا عيد العايدين والليالي الجميلة هنورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسولا والليالي الجميلة هنورت فيك يا عيد. علينا Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na bikin sallah. Idan masu kallo basu manta ba, a shirin da ya gabata mun ji yanda ake bikin sallah a garin Borno da kuma Bauchi. To a yanzu cikin wannan shiri na ƙara dai dubawa na zakulo waɗansu daga cikin ma'aikatan namu wanda daga hannun dama na akwai Ahmad Salis Ahmad daga Kaduna, sai kuma daga hannun haguna akwai Haruna Wasinya daga Adamawa. To muna maku barka da zuwa. To Malam Ahmad, bari in fara da kai. Shin yaya ake bikin salla a garin Kaduna? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yadda ake bikin salla a Kaduna, idan gari ya waye, kowa na cike da farin ciki da murna. Kowa zai daura aniyar tafiya filin Idi. Sa'an nan mai wanka ya yi wanka, kwalliya don ranar ƙura'a daka ne kwarai da gaske. Sannan kowa zai bazama ya kama hanya zuwa masallacin Idi. Na'am. In aka yi sallar Idi aka kammala, kowa zai dawo gida. Wasu kuma daga nan za a shiga ziyarce zuwa wurin ƴan uwa. Na'am. Sannan duk inda ka je ziyara, shi farin cikin wanda ka kai masa ziyara ya kawo ma wani abokaci sai ya ji daɗi a ransa. Sa'annan kuma wasu sukan tafi wuraren shakatawa don nuna farin ciki da murna na wannan rana. Irin su Gamji Gate kenan. Kamar su Gamji Gate da Galaxy. Su Galaxy. So nan wurare ne na shakatawa. So wasu nan za ka samu wani zai iya zuwa yau ya kuma je gobe. Har jibo wani yakan iya ma jera sati a wannan shagali. Ana ta shan bikin sallah. So hakika musamman a nan garin Kaduna ba abinda dai muke cewa Allah sai godiya. Yanayi yadda ake gudanar da bukukuwan sallah cikin farin ciki da nishadi. Duk inda yanzu ka fita ka duba za ka samu ana cikin murna ne. To kamar misali kasancewar Kaduna naga jiha ce wadda take haɗe da yaruka iri daban-daban. Shin akan samu yarukan da kan su ma nuna farin cikin su duk da su ba sallar suke ba, kila don ganin cewa musulmi na wani biki na sallah su ma su abin, kuma musulmin namu ko in ce Hausawa sukan taimaka kamar yadda ka ce ba da abinci ko nama ko ɗan ga sauran yaruka a garin Kaduna? Alhamdulillah, gaskiya garin Kaduna ba abinda za mu cewa Allah subhanahu wa ta'ala in banda godiya. Wani wurin ma in ka bi ba ka iya bambancewa wannan ba musulmi ba ne, wannan musulmi ne. Saboda haɗin kai da ake samu, alhamdulillah. So gaskiya a dai garin Kaduna ba abinda za mu yi Allah sai godiya. To madalla. To bari in waiga wajen Malam Haruna. Malam Haruna, yaya bikin sallah a garin Adamawa? Duk da kasancewa Adamawa gari ne na Fulani su suka fi yawa, shin yaya ake bikin sallah a garin Adamawa? Assalamu alaikum. Wadda alamawa gaskiya sallanmu duk kore shi ke garin da yana Fulani ne, akwai al'adu yawa. Amma dai kamar
rana sallar da zaka ko zai wanka zai sa kaya karfi 10 aje gyara ka da 9 zuwa 10 yan nan dawo zaka ana a ci abinci a yi ziyara kai ma wayin da ba su da hali abinci ana kaman ziyar ce ne ko sosai dan after wannan kuma an gama za a je za a raka sarki zuwa gidansa watakan ana yin hawan sallah kenan ana sosai sosai na tashi daga idi za a raka sarki zuwa gidansa da doki sarki yana da wani abun da zai fari ya fadi ma mutane an gama sai waɗanda su yaran sarauta wanda riba ba ƴaƴan sarki kenan ƴaƴan sarki ko juru ko hakimi za su fitar da doki su yi gasa ana biki nan kare gasan akwai kyautan da ana bada kuma wanda ya zo farko wanda ya zo na biyu da wanda ya zo na uku na farko dai a shekaru biyun da ya wuce wanda ya zo farko an ba sa buhun dawa daya ya ba ma dokinsa da 50,000 da gari na biyu kuma babban riga da wanda ya zo na biyu kuma an ba sa 30,000 da gari shi dai ba ba sa dawa dan na uku kuma an ba sa 20,000 da gari shi kowa dai sai an ba shi dai da babbar riga to a wurin gasar tsere ake yi na dawaki ne koko kwalliya ake nunawa koko yaya abun ne ana nuna kwalliyan inda ka wanke dokinka ya dokin kake da tsafta a doki nan na dokin haka har rabuduwan doki na ake to banda wannan kamar mu a misali a jihar Katsina zaka ga cewa akwai abin da muke ce ma ginsami ginsami shine watakan kamar makwafta koko zaka ga mutane ne ke haduwa sai su tattara kudi sai su je su sayo sa sai a yanka sai a rarraba naman kowa ya kai gidansa shin a jihar Adamawa akan samu irin wannan koko akwai wani suna da kuke kiran sosai dai jihar Adamawa ma ake wannan za a gan kamar yin ran sallah ko gobe sallah za a ga ana yanka na yanka ana rabar da nama wanda ba su da hali su yanka za a ko kai musulmi ko kai kirista wannan ran sallah ka ana rabi ma kowa da kowa sosai to wannan kenan Malam Ahmad shin a cikin bukukuwan sallah da ake gabatarwa a garin Kaduna duk da na san Kaduna gari ne mai girma sannan kuma gari ne wanda yana daga cikin garuruwan da arewa kusan take takama da su sannan kuma akwai irin ziyarce-ziyarce da zaka ga matasa da yara da iyaye ma zaka ga an kakkai ziyarce-ziyarce wajen yan uwa da abokan arziki shin akan samu irin wannan a garin Kaduna kwarai da gaske ana samun irin haka don kusan zan iya cewa babu lokutan da aka fi samun irin haka ma sai lokacin shagulgulan bukukuwa na sallah lokacin da aka fi samun kai ziyara dan wani yakan iya kai akalla shekara ma bai ziyarci dan uwansa ba amma a irin wannan lokaci to sai ya fado masa ya je ya kai masa ziyara ya ji daɗi a ransa a tattauna dan anan ne ma akan iya fahimta wasu matsaloli da ma ba a san da su ba tunda za ka ga 'yan uwa daga nesa an tattaso an zo gida kila dan barai da gaske dan wani yakan shafa akalla watanni bai ma je gida ba amma sanadiyar haka in yaje so yakan samu damar ko ina inda ya kamata ya kai insha Allah Malam Haruna akwai cikin al'ada ta Hausawa ko kuma in ce na bikin sallah zaka ga cewa akan dafa abinci ko in bayan an dawo idi haka zaka ga matasa ko kuma magidanta ma kowa ya fiddo abincinsa irin an zauna an ci gaba daya ana raha ana jin daɗi dai da nuna farin ciki ga alhinin wannan biki na sallah shin a jihar Adamawa akan samu irin wannan a jika Adamawa ba shakka na ba za a gangan da idi za a gan matasa sun tara kansu za a ga abinci ana ci ana zumunci wani ma ko ba dan angon ba zai zo su ci abinci tare duk inda ka sa kanka wannan ana ba to sannan akwai wani abu da
dake so mu tattauna kansa duk da kusan al'ada ce ba mai kyau ba sosai na wauta da ake yi da abun hawa wanda zaka ga misali dan nuna farin cikin bikin sallah zaka ga matashi ya cire ma machine din shi mopla ko kuma salansa ya hau kan abun hawansa ya hau kan titi yana ta gudu da sauransu shin akan samu irin wannan a jihar Kaduna ko kuwa a Jamaat gaskiya gani nake a arewacin Najeriya ma kamar ba inda ake samun ire-iren wannan al'amura kamar nan jihar Kaduna wannan gaskiya ba karamin kuskure bane kamar wasa da rai ne da irin wannan in ka akai kuskure ka rasa rayuwarka so kaga abinda zaka ce wa Allah subhanahu wataala bai dai kusan da gangan kai ko kuma zaka iya bige kananan yara ko kananan yara sannan kuma la'anta ma da wasu za su riƙe maka akan hanya ka ƙara ba daɗi wannan ba karamin abu bane na rashin kyautawa so abinda zan iya cewa gaskiya wa matasa musamman matasa dan su suka fi aikata ire-iren wannan so ina mai jan hankalin su da su daina ba ma a bikin sallah ba ko a karan kan ka ne bai kamata ba bai kuma kamace ka ba duk abinda zaka yi ala'ance ka ay Allah wadai da abin da kai so wannan ba al'ada bace ta dan bahaushe da ma musulmi baki da malam Haruna na san Adamawa gari ne na Fulani to da in aka ce filla kuma za a yi magana ko fura ko nono shin a cikin abincin da kuka fi a ranar Idi ko kuma ranar sallah dan nuna jin dadi na bikin sallah shin da wani irin abinci da wani iri ne aka fi har da fura da nono ciki ko kuwa kai ranar sallah kai ko kome ne yana ci amma tunda ya kama sallah ne wanda ya fi yawa shinkafa ko ina kali ko wani majalisa sai shinkafa sai shinkafa amma har dai ta al'adu gaskiya fura da nuna idan arama kare Fulani karama akwai kiba amma Fulani sun fi yawa sannan akwai maganar malam Haruna maganar irin al'adar da matasa kan yi ta irin misali shaye-shaye da zaka ga ana yi a ranar Idi ko ranar bikin sallah zaka ga wasu matasan ba suna yin shaye-shayen bane can fil azal amma saboda wai nuna farin cikin bikin sallah sai ka ga matasa wanda zaka ga yanzu har mata ma kusan an fara samu Allah shi kiyashe mu suna shan miyagun kwayoyi dan wai nuna murnar bikin sallah to a Adamawa akan samu irin wannan koko in ce wani irin kira zaka yi ma matasa game da wannan al'ada mara kyau eh a takaice dai yan kwaya ga yana koyi kawan Adamawa za ka ga wani ma ran sallah shi za ka ga zai je siya kwaya ya aje kira friends na sa abokanansa za su zo suna shan kayan maye abin da bai kamata ba wai su kaga su za su share wani majalisar su kaɗan ne kawai za ka ga suna shan kwaya wani ma ko da tiji a zuba ba wani respect saboda an riga an haura an sha kwaya an riga an sha kwaya hankali babu ana magana anyhow to gaskiya wannan ne ina kira ga yan wani matasa ran sallah ba ranan da wai zaka sha kayan maye ba ranan murne ne ranan nasuwa shi ne gaskiya shawaran da yana ba mako to Alhaji Ahmad kai wace irin shawara zaka ba matasa game da wannan al'ada ta shan miyagun kwayoyi ko kayan maye a ranar bikin sallah to gaskiya kafin in ba da shawara zan yi kira ga su kansu matasa masu hankali wanda karamin abun shan wata ita ce za a iya kira sigari ga mai hankali in ya duba wanda yi ta ma ya ce ya nuna illa shanta shanta ba sigari haɗari ne ga rayuwa akwai haɗari mai girma amma kuma yake dimfara ta kai da kaya da kudinsa yake dimfara yana siya wani ma in bai samu ya shata ba hankalinsa ba kwanciya zai ba
to kaga ga mai hankali in ya riga duba karamar ma daga ciki ga illar da me wanda yayi ta ma ya fada to wannan abu ne da ya kamata mutum ya natsu ya duba ya kuma taimakawa lafiyar sa ma da tunaninsa da hankalinsa da kuma koda bakin al'umma dan wani ba zai ce Allah ya shirye ka ba wani in ya ce Allah ya la'ance ka ba karamar lalacewa za kai ba so ina kira ga matasa wannan al'ada ta shaye-shaye ba al'ada bace ta gari ka cutar da kanka ka cutar da lafiyar ka ka cutar da al'umman da suke wurin da kake shaye-shaye so ina kira ga matasa da su ji tsoron Allah su bari su daina shaye-shaye mummunan abu ne kiran da zan yi matasa to akwai maganar yanda zaka ga kila saboda bikin sallah zaka ga ƴan mata da samari akan samu kamar wata dama ta sheke aya wanda zaka ga kila Allah shi kyauta wannan dama tana iya haddasa kaga ko yaduwar zinace ya dan karu a ta dalilin bikin sallah to wani irin shi ma kira ko shawara zaka ba more especially su mata da zaka ga kila yanayin dinki daga yanayin dinki ne zaka ga ko kuma kila ita budurwa ba ta samun fita daga gidansu amma saboda yanayin sallah ta samu dama kila in ta fita ba za ta iya dawowa ko wani abun gaba wanda wannan yana daga cikin abubuwan da ke assasa irin wannan mummuna al'ada wani irin kira shi ma za ka yi ga matasa mata da maza to hakika nan gaskiya wannan farko ba laifin su ya kamata a gani ba laifin iyaye ne wannan haƙi ne na iyaye ya kamata in ya za ta fita daga gida a san ina za ta je dawa za ta fita sannan kafin nan ma da wace irin shiga take kokarin fita daga gida so ina gani farko in aka samu wannan iyaye suka kiyaye so za a samu karancin haɗura na zanace-zanace saboda wani ko baki ba shi sha'awa a ransa ba so shigar da kika yi kadai zai iya sa shi dan iraya masa mummunan abu da har zai iya aikata abinda Allah ya hana kiran da zan wa iyaye kenan da su ji tsoron Allah su kula da tarbiyyar ƴaƴansu musamman a wannan rana dan wata zaka samu tun kafin Ramadan da hijabi take yawo amma da an ce biki ne wannan na sallah to ta riga ta aje wannan hijabin kenan ta dau mayafi akwai wani ma wai ko gantali ko za ni gantali ta yi gantali da wasu abubuwa makamantan haka subhanallah so wannan kiran da zan wa iyaye gaskiya su ji tsoron Allah su kiyaye fitan da ƴaƴansu za su su kuma san wani irin dinkuna suke yi kafin nan to Malam Haruna me zaka kara game da wannan magana eh abin da zan kara ka san kamar inda ka fara yan mata gaskiya za ka ga kamar ta area mu Adamawa za ka ga yan mata za su samu ta kawar ta godiya biyu za su je suna yawon sallah kuma yawon sallah za ka ga mafi yawan su za su je ɗakin surayi samari ko ya je biki sallah to biki sallah da amma noma da ajiya a kai su a fitar amma na su a ɗakin samari a su gaskiya wannan ni kam abu na bai cancanta ba bai kamata ke yara sai ranar sallah ne za ki je ki dube surayi a ranar sallah da amma asali ranar biki ne ba wai ba ranar da wai za ka je ka ce yara za ki je wurin surayi gaskiya wannan ka bai kamata to Malam Haruna a ranar bikin sallah me ka fi so ko me yafi birge ka game da bikin sallah gaskiya ranar bikin sallah abin da yafi birge ni shine zaka ga mutane da su hada kai ana wani irin zaka ga kamar group discussion haka zaka ga tattaunawa eh tattaunawa wani ma zaka ga ma ko enemy ka ne ko da abokin gaba ne sosai sosai ba kwa shiri za ka ga ranar sallah tana sosai sosai za ka ga ranar sallah kuna wani mu'amala da shi kuna wani game kara ci abinci a fanu da gaskiya ni wannan ne ya burge ni sosai da wani irin abun gargajiya irin kamar za ci gudu al'ada na za a yi guduwan doki haka wani ma za ka ga kamar ga a yi guduwan doki haka sai dai sai ran sallah kawai ba a tseren doki sai ran sallah sai ran sallah kawai sai dai watakila
in irin sarkin aska ana wani kaman competition haka to shine wanda ke da zai da ran da za san ransar da sarki ko wani abuwa da ba ka gaskiya ranar sallah za ka ga yara su taro a bakin hanya suna ganguduwan doki wani ba bai taba ganguduwan doki ba wannan ya buke ni sosai to mala ahmed me yafi burge ka game da hidimar bikin sallah alal haƙiƙa abin da ya fi burge ni a bikin sallah shine yanga an yi da'ira an haɗu abokai 'yan uwa maƙwauta ana ƙara juna murna ana isarwa da juna farin cikin barkanmu da wannan rana mai albarka Allah ya ƙara maimaita mana sannan kuma duk layin da zaka bi zaka samu an yi da'ira ana ciye-ciye da shaye-shaye na farin ciki lemo haka da makamantansu sa'an nan kuma duk gidan da ka shiga nan ma zaka samu ba abun da ake siye wannan shagali na sallah da murna ko'ina na tashi kanshi na tashi duk layin da ka baka zaka ga kowa tsaf-tsaf cikin nishaɗi da farin ciki to gaskiya irin wannan rana ba ƙaramin daɗi nake ji ba in kuma irin wannan ranar ta zo nakan ƙara roƙon Allah ya maimaita min ita zuwa baɗi mai zuwa ta Bahaushe da yake cewa Allah ya kai mu ta baɗin baɗaɗa zai fa lallai to amin sannan akwai wani abu na al'adar bikin sallah wanda zaka ga yara sukan fita yawace-yawace na babu gaira babu dalili wanda za ka ga ana tsinto yara an rasa iyayensu ko a sun rasa 'yan uwansu sun ɓace suna ta koke-koke to Mala Haruna wani irin kira za ka yi koko a garin Adamawa akan sami irin wannan? Ba shakka gaskiya ana samu yin bikin sallah Adamawa ne kwana uku amma wani su za ka gani yara kanana ma wani yi kanunan sani zai kama hannu sai yana jan saboda su ce za su tafi yawo to yawon sallan ma karshen wannan in ya je gidanka an kace mishi aka zo yawon sallan zai ci ma eh sai to ga abinci zai ci a shi baya sa abinci kudi ya to a ba shi barka da sallah to sai irin wannan kai zaka yi mamaki ha wannan ba su da iyaye iyaye sun bari sun fita haka bai kamata ba gaskiya in abinci ne ka ba ma yaron ka abinci a gida to barka da sallah din har sun fita barka da sallah dole ba kare da zama su yi nisa wani za a ga su je har karshen gari su je yara sun je yawon sallah mayara kanana ko su je su fada ma titi ko irin goni su je su ji rauni aka gaskiya wannan kan bai kamata ba amma wanda sun kai za su iya fita wannan za a yabo su amma kanana yara abin su hakki ko za su fita ma kawai su fita an bane to Mala Ahmad me za ka kara game da wannan irin yawace yawace da kananan yara iyaye yake barin kananan yara su yi wanda wannan yana iya haddasa kila ma karamin yaro kaga ya je ya fada ma miyagun mutane ko ya fada ma wani abin da yake da hadari alal haƙiƙa kusan an ma fi samun batan ƙananan yara irin wannan rana saboda rashin kiyayewa da iyaye musamman iyayenmu mata da suke yi yaro ta masa kwalliya ya riga ya fita ba ta damu da ina zai je ba ko ina ya fita wannan kuskure ne ba ƙaramin kuskure ba ne to yana da kyau iyayenmu mata su rika kula da irin hakan in kin shirya yaro to ki san ina ya fita kuma ma abinda ya fi dacewa kada ki bari ya fita shi kadai ki samu wani babba ki hada su tare dan wannan ba karamin ganganci bane kasada ne ma za a iya ce masa kasada sosai ina kira ga iyaye mata su kiyaye fitan yara musamman kanana ko don gudun karma a ce sun bata su masu shawa gashi ana bikin murna na sallah kuma kin shiga tashin hankalin neman da ya bata ko ya to kaga wannan ai ba karamin hada ga kuka ke da ka gani kafin a gano yaro sai an yi da gaske Allah ya sa mu dace amin amin to Mala Haruna ban sani ba ko kai aure gaskiya ban da aure to a ranar sallah kakan kai ma
ita kila na san ba za ka rasa wanda kake ganin cewa za ka aura ka kan kai mata irin ziyara ne ko kuwa yaya gaskiya ba na yi ha awa sai dai ran sallah dai abinda dai muke mu muke akwai abokane za su zo fitayo afta fitayo a ya samu dan majalisa kadan ka zo da ai hira shine kai ranan sallah ma ba ranan ko a ce a fituruwan ka da ta zarce ka gaskiya ba da to amma irin barka da sallah fa irin eh barka da sallah dai akwai al'ada yin canji na sababbin kuɗi ko kila irin dan turare ko wani abu makamancin wannan da akan kai sai za a ga wata ma buturo za ta kawo ma abinci yawa ko akwai kamar misali mu a jihar Katsina akwai abin da ake ce ma dabge wato dabge shine idan kana da budurwa ranar sallah za iyayenta za su sa taimaka abinci mai kyau sai a dauko wannan abincin kai kuma zaka gaya ma abokananka cewa to yau fa mutuniyar za ta kawo dabge saboda haka duk abokanka kowa zai kila dan canjin sababbin kuɗi in ya kawo sababbin kuɗin ita in ta kawo abincin kila za ta iya zuwa da kawayenta ko kuma da kannanta ko ta zo ko kuma ta ba kannan nata kayan abincin su kawo wanda idan suka kawo kai kuma ka gayyato abokanka za a zauna a ci abincin a yi raha a yi nishadi da jin daɗi in aka gama kuma za ka ga kowa ya ciro abin da Allah ya huwace mashi daga abokanka su bashi to na san kila a Kaduna da kila Adamawa ma duk akan samu haka sosai ba shakka to masu sauraron mu ko masu kallon mu ina ga ana nuna mani lokacin da aka ba wannan shiri ya kawo jiki a madadin Manara TV injiniyoyinmu da suka yi kokari wajen ganin wannan shiri ya kammalu ni Usman Idris Puntuwa nake cewa a sha bikin sallah lafiya والليالي الجميلة هنورت فيك يا عيد جبك الله فضيلة واحتفل فيك رسولة والليالي الجميلة هنورت فيك يا عيد علينا